Masu kallo Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sunana Sabiu. Barkanku da zuwa Kainuwa. An yi approving Bitcoin spot ETF. Me hakan yake nufi? Hakan yana nufin ordinary investors da basa harkar crypto yanzu za su iya samun damar trading na Bitcoin ba tare da sun mallake shi ba, kamar yadda ake trading na gold wato zinari. Ma'ana yanzu mutum zai iya saye da sayar da Bitcoin a stock exchange markets kamar yadda ake saye da sayar da stocks irin su S&P 500 da commodities irin su gold, silver da crude oil, har ma da real estate da sauransu. Yadda Bitcoin spot ETF yake aiki shine ETFs irin su Grayscale, iShares, Fidelity Wise da sauransu za su sayi Bitcoin a hannun hodlers ko a crypto exchanges irin su Binance, sai su ajiye shi bisa tsaro mai girma, sannan sai su samar da shares daidai adadin bitcoins ɗin da suke rike da shi. Daga nan mutane sai su ci gaba da saye da sayar da BTC shares kamar yadda ake saye da sayar da kowace irin share. A takaice dai yanzu za a iya saye da sayar da shares na Bitcoin. Bitcoin spot ETF ya yi breaking record. A ranar farko da aka fara hada-hadar saye da sayar da shares na Bitcoin, an yi cinikayya na sama da dalar Amurka biliyan 4.5. Wannan rekod ne da ba a taɓa samu ba a baya a tarihin ETFs. Daga cikin ci gaban da aka samu tun daga watan da aka fara maganar Bitcoin ETF, an samu hawan farashi na BTC tun daga dala 25,000 har zuwa dala 28,000 bayan an yi approving ETF ɗin kenan. Wato an samu ƙarin kaso 92 cikin 100, ma'ana kusan farashin ya riɓa kashi 2 kenan. To, a yanzu sai kuma me? To daga nan kuma bayan 'yan buy the rumor sell the news sun gama cinikayyarsu, muna sa ran samun price appreciation na Bitcoin nan zuwa BTC halving da ya rage mana ƙasa da kwana 100 masu zuwa daga yau. Bayan wannan kuma yanzu dai mun sako Ethereum spot ETF a gaba, sai mun ga yadda za ta kasance. A yau dai farashin Ethereum yana dala 2,500. Nan zuwa sanda za mu samu approval na Ethereum spot ETF, za mu ga mai farashi zai kasance. Waɗanda suke da sha'awar ire-iren bidiyon da muke kawowa, za ku iya samun mu a youtube.com/kainuwa ko ku ziyarce mu kai tsaye a kainuwa.org. Idan kuna da ƙari ko neman ƙarin bayani, za ku iya samun mu a Discord, Telegram, Facebook da sauransu. Links suna description na videos ɗinmu a YouTube. Mun gode.